mindset ɗinka ne ya sa ba ka fahimci cewa makaranta da ake shiga a primary, a yi secondary, a tafi tertiary institution, jami'a, polytechnic, NCE a je duk ai wannan abubuwa. Wasu abubuwan ake son koya, sana'a ce ake koya ma. Ka je kai wannan matakin na ilimi shekara 20 da wani abu, ko kuma wani ya je wannan matakin ilimin shekara 20 da wani abu. Saboda haka daga lokacin da ya fito za a ce Dakta wane ko kuma a kira shi injiniya wane ko kuma a ce barista wane. Wannan fa shi ne cewa ya je ya yi ilimi ya koyi wannan abubuwan. Kai kuma ko kuma kai ma da ka je ka bi wannan tsarikan, sai kake cewa wai ba za ka iya ware wata 6 ba, shekara 1 zuwa shekara 2 domin ka koyi skills na zamani na online, skills na zamani, sana'o'in zamani ka koyo su, musamman kai da baka da sana'a ko kuma kana da ƙarancin sana'a taka tana da ƙarancin samu. Maimakon ka yi scaling ɗinta, ka je ka koyi wannan sana'o'in na zamani. A'a, kai ba za ka iya ɓata lokacinka shekara 1, shekara 2 ba. Duk wanda ya fara ka bibiya, duk waɗanda suka samu kuɗi suka zama masu manyan kuɗi daga 2024, 2025 zuwa wannan shekarar da muke ci. Ka bibiya a 2020 ba kowa bane ba su da komi wallahi. Ka je ka bibiya ka gan su. Ga su nan duk yanzu su ne masu siyan manyan motoci, manyan gidaje da abubuwa na alfarma. Saboda me yake faruwa? Sun ɗau wannan shekarun. Ka je ka bibiyi traders. Wani zai ce ma tun 2019, 2018 yake yin wannan trading ɗin. Ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, ya koyi wancan, ya koyi wancan, ya koyi wancan. Sai daga baya ya gano wani abun ya ƙara koya. Sai yanzu kuma ya samu kuɗi. Bayan shekara 8, 7, 5, 4, 3. In dai ana wannan shekarun a samu irin kuɗin da suke samu, me zai hana ba za ka je kai ɓata wannan shekarun ba ka nemi ilimi? Kai ma ka samu. A'a, kai ka fi son kawai ci yanzu magani yanzu, kawai ka je ka samu kuɗi kawai shi ke nan. Kai ba za ka iya wannan harkar ba. In dai ba za ka yi wannan ba, ko a mene ne za ka koya domin ka samu kuɗi, wallahi sai ka tsaya ka yi wannan wahalar. Sai an mai wahala. Ita wannan channel ɗin da kake gani, an fara ta ne a Fabrairu 17 ga watan Fabrairu 2021. Subscribers 68,000 za su tafi da 9. A banza za a same su? In ba a ware ba a shafe wannan shekarun ba? Ɗaiɗaiku ne suke fara wannan abubuwa su samu nasara a ƙanƙanin lokaci. 'Yan loki kenan. To kai cewa kai za ka yi lokin? Ba wanda ya ma alƙawarin loki. Kawai ka tashi ka fara tun yanzu. Ka nemi ilimin daki-daki. In Allah ya yarda wataran za ka zama kai ne mai ce wasu kana alfahari da jiyanka da ka gina ta zama yau. Kuma har yanzu kai matashi ne, bai kai 30 ba. Kana da lokaci. Idan ka fara tun yanzu, kana da lokacin da za ka yi kuskure, ka dawo ka gyara, ka ƙara ɗorawa. Da an yi kuskure, da an samu faɗuwa, sai a ƙi tashi. A'a, ka duba yaro jariri tun yana fara rarrafe, ya zo yana tashi, ya faɗo, wani lokacin ya kuka, ya tashi ya faɗo, a mai 'yan wasanni, ya tashi ya faɗo, wani lokacin zai fara tatata. Wata rana uwar da gudu za ta biyo shi fice ya bi ƙofar gida ya gudu. To da haka ake tashi rayuwa. Wani lokacin sai ga an yi tafiyan kilomita 1, wani lokacin bal zai. To da haka aka tashi. To haka, idan kana son ka koyi abu, kana so ka samu abu a duniya, wannan tsarikan za ka bi. Matashi.